nufin mu yi shi farko Allah kai muke kira, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Duka abin da muka yi shirin mu bayyana a cikin saka ba mu nasara, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Faɗuma ku ne masu la ilaha illallah, mu ku muke kira, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Tunda muna kaunar Batula a cikin nafsi mun samu tsarkaka, kai mun samu waraka, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Hassanu Batula ku je ba da waraka. Kullum kan bayi yana kasa Muhammadu shi ne dai a sama, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Annabi har yara idan ya zo wucewa sai ya yi musu sallama, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Imam Ali sojan ilawa abadan kai ne mai raba gardama, sha makurar matsayi da ɗaukaka. mun suna a gaban Fatima salama alaiki ya mukarrima, ya mukarrima. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Hassanu Batula ku je ba da waraka. Imam Hassan sarkin hakuri lallai yayi fama da al'umma. Dumaki na Imamu na Husaini na shirya ya fito mu koma. Ya Zainab Kubra ki ba mu ilimi ki daga mu zama malama. Khadija ta komai na gurin gidanki Allah ki aiko mala'ika, kai ya aiko mala'ika. Ya Abdullah ka dafa kanmu ga mu mun zo kun kaka aka zamana. Nana Amina mun aminta ran kiyama ki za ki tsaya mana. Abu Dalib an koye isar ka ƴaƴan Fatima sun faɗa mana. Fatima binta Asad umman Ali ke ce nan tauraruwar maka, kin haske maka. Bayan Allah na gurin ki Fatima yau ma mun sallama miki, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Kin dau Allah kin dau Muhammadu Batula wai wa za ya ja miki, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Hadiyatin mardiya Batulu bayi dole su risina miki, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ce ranar kiyama za a ganta Batulu tana haskaka, Fatima ta haskaka, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Hassanu Batula ku je ba da waraka. Kin wuce al'arshi da lahu kuma kursiyin aka san ki take, Sha makurar matsayi da ɗaukaka. duka abin da ilahu na ya yi shi Fatima to a saman sa kike. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Duka halitta ta kaje sanin ki Allah ma boye ki yake. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Kaunar Fatima wajibi yake a gumbayi kake ka halaka, ka halaka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Hassanu Batula ku je ba da waraka. Fatima ce ta faɗa ta ce a ce da ku sistoci ku daina yaudara. Ganan mumini a duniya amma aure ya gagara. Ku bar min kyalkyal banza ku ɗauki imani haka zara ta kira. Ribar ya mace ne gidan mijinta faɗi mace ta furta haka, zara ce ta ce haka. Kuma samari ku nemi ilimi ku san Allah ku daina fantara. In za ku yi aure ku samu mace mai imani kayi nasara. Ku nemi halas ku zan gudun haramun wannan ne sunnar tira. Mu mun bai duniya mun zaɓi lahira yawo maki shaida haka, na nake shaida haka. Fatima ta tayar da wacce ta rasu ba shakku don hakan yake, sha makurar matsayi da ɗaukaka.
wata amarya ta rasa ran bikin ta Batulu ta raya ta ne, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Ta rasu sosai ta mutu Batulu ta yi du'a'i ta tada ta ne, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Barjin nauyin zattuttukan mu da izinin Allah take haka, Fatima ta wuce haka, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuke ba da waraka. Fita da sunan Fatima ta sanya yan ƙauye suka sha ruwan sama, sha makurar matsayi da ɗaukaka. ruwa ya sauka suna da fara a Batula ta shayar da al'umma, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ku ne masu juya duniya kuma kuke ba da ni'ima, Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima mu ma ki tsaya mana ga miskinai sun yi sallama, kuma muna sallama. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuke ba da waraka. Fatima ce ke bin gidan makota do aiki su ta ya su take, musu shara ta musu nika har da ruwa ɗebo musu take. Kai ne bin gara kana zagin makota wai sun ruwa kake. Batula ce makurar akhlaq in ka rike ta zaka ɗaukaka, gara a ba mu ɗaukaka. Allah ne ya aminta in kana bidarsa kawai ka kira Fatima. Mun tashi ko tafiya ko kwa zaman ka kira Fatima. Allah ma ya fi bada agaji gurin ba wanda ya furta Fatima. Mu dai mun rike na da Fatima kan ya saka mu muke haɓaka, mun haɓaka. Ganin mamanmu Batulu kan ta har kayan sauti ta sai mana, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Ta ce mu bada kimiyya da gawar ta har sai bayi sun sakar mana, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Kuma tana a cikin kadumarki yau ba boyo mun bayyana, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Hakika kin yi tajalli jikin ta Fatima tabbas na ga haka, yara na ga haka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuke ba da waraka. Kun Fatima wa Abu Rabu ya baje komai wai me kuke jira. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Hadisi kisa Allah da zikira na ga Batulu ya fara kira. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ce nafsu Rasulu kuma nafsin alkurin ka tara. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Idan muka bude sirrukan da ke cikin nafsi za mu caza rayuka, sai mun caza rayuka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuke ba da waraka. Fatima ce sarkar da ke azurta miskinin da ya zo yana bara. Gadon sarkar Fatimar mu na gurin Maula ta Khadija Kubra. Fatima ta bar tausayinta ne ta baiwa miskinin da ke bara. Fatima ta nuna wa duniya ta yadda ake bayar da sadaka, da sadaka. Abun mamaki sarkar Batulu ta je ta dawo Fatima. Ta inda bawa ta ta wani sannan ta dawo Fatima. Fatima kariya ne mutum ya san ki lallai kin gajiyar da maluma. Fatima na ga shiga hallarar ki sai in kin so za
haka. Wasu suna cewa bai dukan mu wai ko aljanni yake mana, sha makurar matsayi da ɗaukaka. To kujera zan buɗe sirrukan mu dai fadin mace take mana, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Domin yi shirin baiti fadima cikin nafsin mu take aje mana, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Mu kwakwan harshen mu zamu yi shi suka ji baitin ya haskaka. Fadin mace take haka, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zan yi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuje ba da waraka. To bari ma mi muku albishir masoyan Fatima wai ina kuke. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Ranar nan da ilahu za ya kifa fuskoki mu haske muke. sha makurar matsayi da ɗaukaka, Me san Fatima ran kiyama kuma na ran sai har ceto yake. sha makurar matsayi da ɗaukaka. Ku bar shakkar maganar mu yan uwa, Allah ne ya tsara haka. Shi ya ce haka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Fatima ke zan yi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuje ba da waraka. Waye gaya muku waye ce da ku a jahilci suka binne rayuka? Kokan tsafi ya gaya musu Batula za ta fito garin Maka, sai suka binne 'ya'ya da ransu domin goge faruwar haka. Zuwan annabi ya ce idan ka sake binne yarka ka halaka, ka halaka. Fir'auna ya yi kisa don ya kashe Musa haka kai wa Fatima. Ba sa son Zara'u ma ta zo don yin ta zo su sun gama. Sun yi kisan kuma Fatima ta zo haka yasa suka cuci Fatima. Mu dai na nake mana shaida ba ma san su mun tsarkaka. Mai san su ya halaka. Fatima kin gajiyar da dukkanin tunanin bayi, zara ya kike, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Ba aljan ba mutum ba mala'iki ya baya abin yake, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Idan an zo za a yi batun ita ki Fatima zara kurin kawai ake, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Ke ce rabi ya baiwa annabi ya bashi, ke a guri guda kuke, zara jiki guda kuke, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zan yi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuje ba da waraka. Idan an zo maganar san Batulu mu ba makafi ne akan haka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Ba ma ji kuma ba ma gani ki ja muki kai ma wanke ruka. sha makurar matsayi da ɗaukaka, Dan darajar Maulana Imam Hassan da Husaini kiyaye cutuka. sha makurar matsayi da ɗaukaka, Ki sa ma'ana ki mu zama waɗanda za su dinga yaban ki sakan da muntuka. Sakan da muntuka. sha makurar matsayi da ɗaukaka. Fatima ke zan yi wa baitika, ya mata ga Aliya Sanu Batula kuje ba da waraka. Salamu alaiki Batular ilahu da sirrin Allah ga ku yake. Salamu alaiki hukumar da duka mulkin Allah zara ku kuke. Salamu alaiki mukamin da ko mukami marisu na muku yake. Salamu alaiki mukamin ilahu farkon farko zara mamace, umma zara ce. Idan mun farke bayanin Batulu ruhin kaunu baca zuwa yake. Na zaune su tashi su dinga jazaba da an fara wasu nutsuwa suke. Idan sanya motsa sai na kasa jurewa har kuka nake. Don Allah ki tsaya mun Batulu na san kuke ba da waraka. A bani waraka.
Sidi Zakzaki a yau ma mun dawo da sallama, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Wannan hasken an rufe shi Sidi kai ne ka bubbuɗewa al'umma, sha makurar matsayi da ɗaukaka. Ka ci wuya kan yaɗa addini har sharri na waɗansu maluma, sha makurar matsayi da ɗaukaka. To dama ka hanyar take mai imani zai san haka, imamu mun san haka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sadu Batula ko ke ba da waraka. Sabati da iyana na Fatima mu kullum shine muke bida. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Sai mun dinga kiran ki Fatima a fili dan mun da rada. sha makurar matsayi da ɗaukaka, Dukan mai gina na Fatima ya shirya dan sai mun yi fada. sha makurar matsayi da ɗaukaka. Shahada ko kuma mu yi nasara ko wanne mun samu ɗaukaka. Mun ɗaukaka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sadu Batula ko ke ba da waraka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sadu Batula ko ke ba da waraka. Shamakular matsayi ya ɗaukaka, Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Asadu Batula kuke ba da waraka. Sha makurar matsayi da ɗaukaka, Fatima ke zanyi wa baitika, ya mata ga Aliya Sadu Batula.